Allah wai. Baby ke ne? Wa ke ne kawai ba da to ba tsammani? Na ga wankan nan fa. Shigo mana ba. Oh god ka yarinya ita ba ta san ganin ya dau zafi bane ta gani fa 70 fa amma ba komai bari shi ma mai shagon nan gwarma zan je hada yana me za baka ina son drink ne da Allah oke wani kala Allah ban murinda kawai oke murinda guda daya garin nan tayi zafi ban murinda guda daya Allah abu ya ta mu da shi kirma abin Allah baka da kuma empty sabo Allah ya oke ga wata nan guda daya Allah ban kiyota daya ban kiyota abun ta ku ba za ka gani ba in dai ka san kanka soyayyen ƙarya ka sai take tsin soyayyen ƙarya to ka dinga zubin da ba kwashewa kenan wallahi gaskiya ne yayi kuna ban mamaki wallahi kana da yunwa mun ci da ruwa wani kai gaskiya baby ne tana jira na amma yanzu zan hada mata wani taku to na ka wannan ka dauki murinda wannan kuma ka zuba ruwa ya kai ne sha wannan kai ba gane wani dingura mata wannan ban kudi na hawa ka yi hakuri ba su kenan kawai kai kwanaki na biyo ka 50 naira ma ka yi hakuri ka share mana ka sara dai mana tí ó sì dùn pìkìlò ìyá làṣẹ ìfẹ̀mẹ́ ìyá làṣẹ belebego wọlé ewo ìfẹ̀mẹ́ àìsè bẹ́ẹ̀ baby lakin gani kike kyau kuwa Allah ya kace wata sarauniyar Ingila ta wani fasa kai in Najeriya na ko ne kai kyau ne to baby ga murin da ki sha mana baby na fi son zabi mafi sabin kuma murin din ya fi daidai da ke yayi ina shi ce na tashi ne na fi son zabi gashi ina abu kama kamar ruwa Samiwa kenan sabon Samiwa kenan 2018 abu ki san shi ba baby inda da abokai na da kin kufsa ni kenan ai